To ai soyayya ba sai da kuɗi yake yi. Amma inda kuɗi su suna dan wannan nasu ma duk da wasu za su so karan kuɗi ne. Amma ni kawai Guys, as you all know, my name is Abdulaziz. I'm here together with, can you please tell us your name? I am Sa'idu Aliyu. Okay, Mr. Sa'idu Aliyu, ina da tambayoyi. Ina sauraron ka. Okay, zan maka tambaya ne. Misali a ce kana da budurwa kun dau tsawon shekaru kuna soyayya. At least ya kai shekara 5. Kwatsam sai ka ji ana cewa gobe a daurin aurenta, kuma sannan bata kira ka ta gaya ma ba. Kuma a ranar din ma da aka gaya maka sai da kuka rabu da ita. In ka ji haka wani irin hukunci za ka yi? Ni kuma a lokacin bani da kosi. Ban gane baka da kosi. Wanda ka ko daukan ta ne dan amfanin kallon Indian film kenan ko guduwa ba. Ban gane guduwa kai ma za ka yi. Guduwa za mu yi 10,000 ka daga garin nan ko zuwa Kano ko Zaria ba zai wuce 15 ba. To ai ba guduwa da budurwa ba, me za ku je ku ci? To ai ka san akwai masu taimako. Yanzu aure akan layi ma daura shi ake kawai daura ai waliyinka a bada. A daura, amma magana gaskiya ni dama ko zan yi soyayya da ke ba lallai in saki cancan zuciya ba, soyayyar mutuwa. Okay, kai soyayya kawai na brief kawai ya gama. Soyayya za mu yi soyayya wanda in mun fahimci juna har aure za yi. Amma ba zan je in kai sawa kaina damuwa ba, insha Allah wannan ne ba. Okay, tambaya na biyu shine a gane sau nawa ka taɓa yin soyayya rayuwanka tun da kai? Gaskiya ni ban taɓa yin soyayya ba, ban sani ba ko nan gaba. Me yasa baka soyayya? Kai, ni ma kaina ban sani ba, amma ina gaskiya ka san yanzu ba wasu yan kuɗaɗe. To ai soyayya ba sai da kuɗi yake yi. Amma inda kuɗi su suna dan wannan nasu ma duk da wasu za su so karan kuɗi ne. Amma ni kawai a tsari na ba zan tsaya ina dogon soyayya bane, ni kawai in zan yi soyayya da ke muka fahimci juna aure ne. Ko kai baraka taba soyayya ba ko sai na aure? Ni shine kawai babban abin da yasa ban fara soyayya ba. To me zaka ba wanda suke soyayya ba su da kuɗi? Ɗan iska ne. Ban gane iska. Zaka kawai shine dan bata kuɗi a je hotel in su shiga wannan dan yi roman zawaye aikin su kenan. Kar ka yi batanci gare su dan suna da yawa masu jinka. Ba batanci bane, ko sun ji ni ba matsala. Ƙarya ne? Masu mun gode.